Turka shi gwamnoni guda 24 ne suka je wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin a sassauta wannan doka ta canjin kuɗin Najeriya. Canjin kuɗin Najeriya dai ya kawo cece-kuce da dama ga bakin 'yan Najeriya. Haƙiƙa 'yan siyasa ma suna cewa ana yi musu bita da ƙulli ne domin kar su samu nasara a wannan zaɓe mai zuwa. Canjin kuɗin dai ya zo ne gab da zaɓen ƙasar, kimanin kwana 20 da something zaɓen zai gabata aka kawo wannan canjin kuɗin Najeriya. Irin su Malam Nasir El-Rufa'I suna kumfar baki suna cewa don a ɓata tafiyar Bola Ahmed Tinubu ne. Masu sauraron mu, idan a wannan karin kuka so mu shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Haƙiƙa canjin kuɗin yana da ban al'ajabi, domin canjin kuɗin ya zo ne gab da zaɓen ƙasar nan. Haƙiƙa 'yan Najeriya suna matuƙar shan wahala da zarar sun buƙaci kuɗaɗensu na banki ba su samuwa, sababbin ba za su samu ba, tsofaffin ba za su samu ba. Za ka ga ɗan Najeriya ya je ƙarfe 6 na safe zai je ko ya je POS ko kuma ya je mashin na banki kenan. Idan ya je kuɗin nan layi ko matsalar network, za ka ga ya je bai samu kuɗin nan ba ya dawo. To 'yan Najeriya talakawa suna cikin fushi, shi yasa gwamnoni suka yi duba da idon basira, suka yi ayari suka je gurin shugaban ƙasa domin ya sassauta wannan doka ta kuɗi. Haƙiƙa gwamnoni abin da suka duba, in zaɓen nan ya zo bayan da za a yi dai su kawo jihohinsu, shi yasa suka je gurin shugaban ƙasa domin a